mahaifin Kasim, Sidu barka da sauka. Mahaifin Kasim, Sidu barka da sauka. Sidu barka da sauka. Imam Hassan Mujtafa jinin annabina, mahaifin Kasim, Sidu barka da sauka. Imam Hassan Mujtafa jinin annabina, mahaifin Kasim, Sidu barka da sauka. Sunanka Ubangiji na fara ta gata, ka dafa mini rabbana kamun lamaninta. Imam Hassan Mujtafa na washe irata, mahaifin Kasim a yajinin annabi. Sidu mahaifin Kasim a yajinin annabina. Imam Hassan Mujtafa jinin annabina, mahaifin Kasim, Sidu barka da sauka. Kai mun baiwar yaban sharifai buwayi, a yau ma na yi baitika ga babban masoyi. Mai riko da wani suka na shi ya yi bulayi, bare Imam Hassan baffan Zainul Abidin. Na ce bare Imam Hassan baffan Zainul Abidina. Imam Hassan Mujtafa jinin annabina, mahaifin Kasim, Sidu barka da sauka. Salati ga majinginar kurewa na gaske, baban Fadima Zahra silar masu waƙe. Idan har aka maryabo a nan take yanki, duk baiti ɗaya jannace makoma ikiwa. Ai duk baiti ɗaya jannace makoma ikiwa na. Salatin ya rabu sa iyalin gidansa, Ali Fadima Zahra tsokar jikinsa. Imam Hassan har Hussein gagara gasa, zuwa Mahdi dan Nabi mai zamani. Ai zuwa Mahdi dan Nabi mai zamani na. Imam Hassan Mujtafa jinin annabina, mahaifin Kasim, Sidu barka da sauka. Mu gaishe da mujaddadi Sheikh Usmani, da Sayyid Ali Kamna'i kudan kararraka ne, da Ayatullahi Musawi Sidu Komaini, da Shagtura Abu Amira baban suka. Na ce Muhammad Turi Jamalu baban sukaina. Da imamu wanda shi ya yi kiranmu, mu koma tsari na rabe ubangijinmu. A sayyid alzarzaki ne murshidinmu, ka kara masa lafiya domin nana. Ya Allah ka kara masa lafiya domin nana Amina. Imam Hassan Mujtafa jinin annabina, mahaifin Kasim, Sidu barka da sauka. Salamu alaika ɗan gidan Nana Batula, salamun alaika yayan Zainab Akila. Imam Hassan Mujtafa gidanka yau na bulla, ka dafa mini ya Imam a saitan lamura. Ani ka dafa mini ya Imam a saitan lamurana. Mustapha na so zan yi wa barka, na yi wa Imam Ali kuma na yi wa mabaruka. Jikan na Khadija yau Hassan ne ya sauka, an haife shi da rana ne a birnin Hassan an haife shi da rana ne a birnin Madina. Imam Hassan Mujtafa jinin annabina, mahaifin Kasim, Sidu barka da sauka. Gaji kan
farko gada hakairul anabi mafi girman ɗaukaka zaki imami diyan farko gun aliyu haidar imami haske mai kore duhu diyan zahara lale haske mai kore duhu diyan zahara nana Ramadan duniyar ga ta ɗauki bako Imam na biyu 15 ga wata ya sauko jinin annabi ta majinginar masu roƙo annabi ya sa mai Hassan suna ne daga kaga annabi ya sa mai Hassan suna ne daga janna Imama zan mutu ta jinin annabi na mahaifin Kasim sai dubarka da sauka halittun Allah dukansu murna suke a sammai kai sai da tsaunuka ma ana yi kowa na murna da samuwar waga masoyi abun bumma a duniya jagora aja abun bumma a duniya jagora a janna Hassan shi ya yi tarbiya dai ilmi tarbiya da takawa ya zuba mai sirrin samun wanzuwar halitta imamai yaya gunsi imam Hussein sirrin shiri yaya gunsi imam Hussein sirrin shiri na imama zan mutu ta jinin annabi na mahaifin Kasim sai dubarka da sauka shi ba dogo ne ba gajeri ba duba a zamani ne ba a sam kamar ya shi ba fannin zuhudu ta kawa da kyautar sa duba in baka san shi ba shine dan amirul mumini ai in baka san shi ba shine dan amirul muminina tuka ƙarshen sarauta da ku ne fa ake biya wa bayi bukata ai ku ne jirgin nuhun da Allah ya hukunta bari si da Hassan kakan imamin zamani bari si da Hassan kakan imamin zamani na imama zan mutu ta jinin annabi na mahaifin Kasim sai dubarka da sauka imama sanyai kama da manzo ma'aiki tafiyarsa da maganarsa tamkar ma'aiki a yaɗan almurta da masu saukar baki a yi mini dan darajar sayyada ani a yi mini dan martabar sayyada amina cikin mutum biyar din ahalin kisa'i tasarrafin kudura da ku na yi fana'i tawassuli da ku kwarai yana kau da bala'i ƴaƴan annabi Mustapha ku kaman sharifai ƴaƴan annabi Mustapha ku kaman hannuna imama zan mutu ta jinin annabi na mahaifin Kasim sai dubarka da sauka ku tsare mana shiga wuta ƴaƴan Fadima Zahra domin si da Abul Fadal mai maganin tsagera ai ku ne fa ake kira mun barara ku karbi yabo na ku kara sai tallafin a imma ku karbi yabo na ku kara sai tallafin zana dakata ilahi ka karba domin darajar 'yan gidan Muhammadu kurba Ali Faduma Hassanai ne ban rufe ba mahaifinsu Suhaila dan Bara'a Basiru abbansu Suhaila dan Bara'a ikiwana imama zan mutu ta jinin annabi na
ta ba jinin